goro da jinkirin suna fito karakarun da yadda zazuna da ya haku adam da na yi ɗajinan da ya haƙwaro ka fito riwon sauran da ya fito kula na so ikawi na kuna da gani a nan duro kula kallaro kula da sa ika faje suna lafin da ya ɗin ma kanto a da ya masan kan makonwa da ji wasu ban na baro wasu kare ya fito da sannan fito da suna daji o halima abba waziri a jiro karaskaran mando ko kajire ya kwarma suna kuma masu tsaye a kusa regional to international bay station a jiro sai kafawa ana biya da la cosecha es abundante, pero los obreros son pocos. Ruego importante en torno a las cosas con de la cosa. Jesus Cristo.